Yau zai magana akan sickle cell disease da kuma shi sickle karan kanshi. Shin wane ne sickle? Lokacin muna secondary idan aka ce sickle mun ɗauka mutum mai yawan rashin lafiya akai-akai. In aka ga kaya cika yawan rashin lafiya ko ke cika rashin lafiya shikenan sai mu ce ai wane sickle na ko kuma wance sickle ta. So gaskiya wannan rashin lafiya alamomi ne yes na sickle, amma dai tantagare abin da aka ce sickle shine mutum wanda yake da kiyasin gado na SS, wato idan kana da SS genotype kenan. Wanda wannan genotype yaro yana gado shi ne daga uwa da kuma uba. Idan uba ya bada S, uwa ta bada S, shikenan za a haifi yaro a same shi a matsayin sickle. Sickle suna yawan samun rashin lafiya quite alright, haka ne. Amma kuma rashin lafiyar su kusan in ce guda biyu ne. Na ɗaya shine za a samu vaso-occlusive crisis, na biyu kuma za a samu anemia. Mafi yawa shi an mafi yawan rashin lafiyar su. Wannan vaso-occlusive crisis ɗin da suke samu ya alaƙa ne daga yanayin yadda Allah ya tsara musu jinin su. Saboda ƙwayar jinin sauran mutane round take in shape kamar yadda muke gani haka, amma suna sickle haka yake kamar lauje ya lankwashe, shi yasa ma aka ce ma abin sickle cell disease, saboda ya lankwashe kamar sickle. Wanda wannan lankwasasshen cell ɗin ba zai iya shiga kowace jijiya ya hita lahiya lau ba, saboda akwai ƙananan jijiyoyin jini. So therefore idan ya shiga cikin ƙaramar jijiya zai laƙe ya maƙale ya kasa wucewa, wanda haka zai sa jinin in ya biyo bai wucewa. Idan bai wuce ba definitely babu isasshen oxygen cikin jini, sai a yi ta secrete lactic acid, sai ka ji ɗin yana ta complain akan ciwo, wanda wannan ciwon nan analyzing ɗin shi kamar ka samu ƙashi ka ƙalle, mutum yana da rai ka ƙalle mishi ƙashi. Kun ga wannan ciwo ai is so severe. To haka shi sickle ka ji idan yana da vaso-occlusive crisis. Abu na biyu shine rashin jini, wato anemia. Za mu ga sickle cell patient kowane lokaci ana yawan samu su jini. Abin da yasa kuma shine yanayin da Allah ya tsara kwanakin jinin su ya bambanta da sauran mutane. Domin jinin sauran mutane yana ɗaukar kusan kwana 120, wata 3 zuwa wata 4 kenan kafin ya mutu. While su kuma jinin sickle kwana 20 na yake, wani ma kwana 10 yake ya mutu. So kun ga jinin yana saurin mutuwa, kuma kafin a yi producing wani a sake sayo shi ya replace wancan, kaga za a ɗau ɗan dogon lokaci, wanda wannan abin zai sa ko da yaushe suna buƙatar da jini, ko da yaushe suna demanding na jini. So yana da kyau idan ka san kai sickle ne ko kuma kana da ɗa wanda yake sickle, to yawaita bashi ruwa, rehydration yana taimaka musu sosai, domin ko da wannan sickle cell ɗin ya so ya laƙe, idan akwai isasshen ruwa cikin jikinka insha Allah za su bari ya wuce. Bayan haka nan kuma ya guji zuwa wuri mai sanyi sosai, saboda shi ma sanyin yana taimakawa wajen tadda wannan crisis ɗin. Bayan haka nan ya guji sauro, saboda sauro yana kawo malaria. Ita kuma malaria babu abin da take ci bayan wannan ƙwayar jini, wanda shi kuma idan ƙwayar jinin shi suka rage dama kuma bai da isasshe, definitely shi kenan zai faɗa cikin anemia, sai an kawo shi asibiti an ƙara jini again. Idan aka zo da sickle asibiti mafi yawa za mu ji an faɗi ɗaya daga cikin waɗannan uku, ko biyu daga cikinsu, ko kuma duka gabaki ɗaya. Na ɗaya za a yi magana ƙarin ruwa, na biyu za a yi magana ƙarin jini, na uku kuma pain relievers. Wanga abubuwa guda uku ko da yaushe suna aka yi sickle. Wannan pain relievers ɗin suna taimakawa wajen rage mishi zafi na vaso-occlusive crisis. Haka kuma su ma ruwan ana taimakawa saboda a ƙara mishi ruwa, ko da wancan cell na sickle ya so ya laƙe, to saboda yawan ruwan da akwai cikin jiki sai ya zan su bari ya wuce. Bayan haka nan kuma shi jini ana ƙara shi ne saboda anemia. Already bai da jini isasshe, so therefore idan aka sami jini zai taimaka insha Allah a raba shi da wata anemia, wato rashin jini. Bayan haka nan kuma za mu ga kuma ana yawan ba sickle folic acid da kuma paludrin. Wannan folic acid yana taimakawa wajen sake gina ƙwayoyin jini domin shi sickle ya amfana. Haka kuma paludrin shi kuma yana taimakawa wajen prevention na malaria, ya hana aukuwar malaria ga sickle. Bayan haka nan kuma kana iya ganin an ba sickle pain relievers, wanda za su taimaka idan ya ɗan ji alama na wannan crisis sai ya sha domin ya abin nan kafin a zo asibiti. Allah ya samu dace.